in ka gwada agogo za a ga duk minti ɗaya da wani abu zai baka ɗaya to in ka samu minti 10 har garkan sai ga kayan astaghfirullah wancan mai tsayin haka duk wannan zikiran in ka samu kana yi sannan kuma masu karatu can sun ce ba wallahi za ka zama lafiya ma'ana jikinka wannan kasala da jinyoyin ka za ne kana wayannan zikiran la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la hawla wala quwwata illa billah hasbunallahu wa ni'mal wakeel in plural ko hasbi allah in singular you yourself ko yayi kai tayin abun ka samu lokaci kai amma abun da ake yi isluku ba mai mina ta faɗa a malamai suna iya yin su zaka samu wallahi ba kasar da ake malamai suke yin wani karatu da Najeriya amma mun ko lalacewa lukat mu kallaci aya a cikin suratul a'raf da Allah yace ku ci an Allah la fatana alim barakati na sabaigo walau anna al-qur'an mu kuji ba har yanzu ba wannan albarkar da kasa Allah ba suke samu alquran Allah yana nan za a ba mu walau anna ahlal qura da mu mutanen ƙarya ma'ana garuruwa da kasahe amanu za su imani ainihin imani ko ba amma wacce this is the problem ko ba ko bane amanu wacce za mu ba min imani ko mu ke ba ta ko ne ko abin da zaka yi to nan Allah ko abin da zaka yi to nan Allah ko abin da zaka yi ba zalunci ba tuta a gida ba tuta a gona ba a makwabta ba kaza ba wannan kidnapping ba komai shugabanni ba matsala mu a talaka a tsakanin ba matsala shine wata kwayo wallahi Allah yake na fata nan alim barakatun min samai wa ard yace wallahi da mun bude albarkar sama da kasa kowa ya ba abundantly ma'ana a araha ko